Maza da mata ku zo ku yi azumi don samun lada, ku garzayo ku ɗauki azumi. Azumi, azumi, ya zo azumi, kowa ya azumi, harka ma azumi, kowa ya azumi. ‘Yan uwana maza da mata, azumi a ɗauka, maza dangin mata, azumi a ɗauka domin samun lada. Ni Harka larki ne, sarkin iya waka, waƙar azumi ni ke domin in ɗauka. Da asuba ake ɗauka azumi domin lada. Idan baka azumi ba, baka samun rabo, Allah ya baka rabo. Abinci ba a ci da rana, sai an yi sallar magariba za a ci abinci, sannan da ruwa. Allah yana faɗa maka, duk wanda bai yi azumi ba ya samu lada irin ta manzo Rasulillahi Shafi'ullah ɗan Amina shugabana. Watan azumi watan lada, ‘yan uwa hadda ladi, garki sa wasa a cikin azuminki. ‘Yan uwa musulmai kada ku sa wasa, alma'i ma'ahabin karim. Allah yana faɗi a cikin hadisi, ibada tana nan za ku yi ta, don Allah garku sha ruwa da rana. A bari sai an yi sallar magariba, Allah yana son warin bakinka domin ita ce ibadarka, a haka yake son ganinka. Garka saba ma Allah a cikin azumi, in ka saba ma Allah a cikin azumi, Allah zai ƙona ka a gidan lahira, koko za ka sha ƙuna a gidan wuta. Ka sa tsoron Allah a cikin azuminka, ga ka sha ruwa a cikin azuminka, ko ka sha sugari a cikin azuminka. Ka yi azumi don Allah don neman lada. Azumi, azumi, ya zo azumi, yara azumi, mata azumi, tsoffi azumi, kowa azumi. Garkai wasa da azuminka, ka yi azumi na bayan lodai, sai rana ta kai rana, sai ka zo ka sha ruwa. Allah ya haranta haka, don haka sai ka gane ka lura, shi azumi ibada ce ga Allah sarki. Da manzo Rasulillahi ɗan gata, baban Fatima tare